أحمد أحمطيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. gaskiya normally in zan fara wazi akwai inda nake farawa amma wallahi masu diwani ga gaske kuna damuwa ni na kukunna wallahi ina birkitan mini da al'amari ne ban san ta inda zan kama ba domin kan a baka mic an tunasar da mu wani rasuwa babban rasuwar da muka samu domin shi wannan malamin da ya rasu gaskiya ina da alaka da shi na ruhiya, ina da alaka da shi na jisimiya. Da na bude Facebook da na gan rasuwan shi gaskiya ya taba zuciya. Wanda na fara tunawa da shi gaba daya da wannan babban malami ya rasu shine babban malamin mu Chief Imamun Ghana cikin wani hali yake. Wannan babban rashi ne magana duk baki daya amma ga wanda yake ya lura. Sheikh Kamaluddin radiyallahu ta'ala anhu ya nemi karatu kuma ya nemi tsoron Allah kuma sufi ne kigo ne cikin sufaye. Inda mutum zai san wannan malami ya nemi karatu tsaba, inda ni na yi karatu ba kuna ce ni malami diwani ba, akwai inda na yi karatu. To malluman da suka gwada mini karatu bayan sun je kasan Larubawa sun komo, wato digirin da kuka gan kowa na zuwa kasan Larubawa ina zuwa koya komo girika iza idawo. To bayan sun komo suna rike da digirin sun zo sun aje littafi gaban Haji Kamaluddin fiye da shekara 15 ina karantar da su kuma bai bude littafi. Ana fahimta? Wato bayan an je Saudi waɗanda suke damu mu da wa'azi da hadisai irin wannan digiri malluma sun je sun karbo sun kawo sa'ilin nan suka zo suka aje littafi gaban shi wanda zai tuna shine fiye da shekara 15 suna karatu gaban wannan tsoho har ubangiji mu Allah ya jarabce shi da ciwo na suha har ubangiji mu Allah ya karbi ran shi. Abinda nake son kuma in jawo da hankalin mutane zuwa gare shi, ina son kowane dan tijjaniya ya duba irin halin wannan mutum, irin hali da yadda yake tafiyar da tijjaniyancin shi yadda ya kamata mu yi kenan. Kun taba jin wani hayaniya wurin shi? Waye taba shaida maulidin da yake yi? Ko da ba ka shaida ba in ka gan shi kan Facebook za ka gan filin maulidin shi irin wani yadda muke ciki na tijjaniya bayan shi filin inda yake. Gaskiya ko karya? Na farko kenan. Jama'a musulmi ina son jawo hankalin khususan mun da muke Europe nan mu koya irin sufancin shi da yake ci da irin tijjaniyancin shi da yake yi. Don Allah don annabi mata kuma ku yi mini shaida waɗanda suka san Sheikh Hajji Kamaluddin a kaddara kamar yana zaune nan an yadda magana gana da zafin da zan yi amma dole in fadi ba ka da Allah ya tambaye ni. An yadda in Hajji Kamaluddin na zaune nan mata su sai nan su yi rawa. Ku fadi tsakaninku da Allah don me ba ka farawa? Don sufi ne tsansa, sufi ne tsansa ina aiki da Qur'ani da hadisi, ya yi karatu ne mai kyau kuma ya kyautata halin shi. To wannan tijaniya ya kamata mu koya, wannan shi ne tijaniyancin da ya kamata mu yi. Jama'a musulmi
to muka yi irin wannan abin da ya sa kun ga chief imam ya ce ban da wani kamar shi don ya san irin tijaniyancin shi da yake yi. Don Allah don annabi mutuwan shi ya yi nashi kuma mu mai shaidan kirki ya kyautata halin shi kuma ya nemi karatu. Ya nemi me? Karatu. Me yasa na ce na repeat ya nemi karatu? Don ana ce mana har ana jefa mana magana kamar tijaniya ba batun karatu ba ne. An faɗi. Har kawai mu yi an faɗi. Tijaniya karatu ne. Tijaniya karatu ne. Babu wani malamin tijaniya da ya kai inda ya kai yau face ya yi karatu tsantsa. Muna karanta hadisai sai ga an jefo muna magana ba batun hadisai ba ne. Wallahi batun hadisai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ahmad Tijani ina kankan ya koyi hadisai tsantsa. Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu ina kankan ya koyi hadisai masu kyau. Da haka ne kuka gan Sheikh Sharif Salih aiki gone duniyan yau ngana batun malluman hadisi. Sheikh Sharif Salih na cikin ko ba shi cikin? A matsayin da ya taso ya biyo Sheikh Ibrahim Niass daga Kaula ya zo ya koyi hadisi aka ba shi ijaza shi kuma yana takama da shi yau. Jama'a abin karatu ne. Karatun ya kamata mu yi shi. In ba ka yi shi ba ka taimake waɗanda suke karatu. Amma kaka zo asmalami kuma kana condemn batun karatu. Bai yi ba. Magana na karshe kan Sheikh Kamaluddin shine zan kara nanatawa kan batun raye-raye gaban malluma. Mu yi hankuri mu bari. In ba mu bar wanga abu yau ba nan zuwa 20-30 years time yaran gan da suke tashiwa ya zo ya kai wurin maulidi ba rawa ba abin da bai da kyau ma suke yi waken da ma za su buga wallahi za ka yi mamaki kana cikin kabar za ka yi mamaki abin da na bar ma yara na ke ya hakan haka Shehu Ibrahim Niass ya yi kira da tsawa ya ce ya ayyuhal banatu ya ce zahimna ila nailil ula ya ce amma bil abdani shi ce me ya ce fala ya ce ya ku ya yan mata kaku ce ina samun ku zafi a'a ina fadin gaskiya ne kuma ina gama mazan da ke nan kowai shaida mu yi hankali in dai wai muna yin tijaniyanci ne na Sheikh Ibrahim Niass to maganan da na fadi muku ga Maulana Ibrahim Niass ya fadi ya kira mata yace ku yi gwagwarmaya ku yi tumurmuza ku compete da maza a wurin samun daukaka wurin Allah yace amma bil abdani amma inda za ku yi da jikunanku har jikinku ya girgiza a filin maulidi shi ce me to Allah kowane ne bai karatu ba in za ka wani ba aka ce ma la ka san manan shi la wurin malluman nahu ina da aikin da yake yi wurin malluman balaga ma ina da rawan da yake kama guda 17 zuwa 18 muga la ta hadidiyya ne in ka yi to ka gani da haka wannan ya zama ka shaidi zuwa ga ni zuwa ga ku kowai da ka tsawa in dai maulidin wai kana yi ne ka kofi shehu ne abinda shehu ke yi to ga abinda shehu ya faɗi ma ya ce a'a matan ka su yi in kuma ka ce a'a ai shehu ma ana a'a karya ne mun je kaula ko dai malam mun koma ma mun je kaulaha wallahi tallahi billahi na shiga kaulaha muka yi kwanaki da muka yi maulidi har na kuma ban gan kalangu ba balle ma mata ma su zo su yi abin ganga bai da kyau wallahi mu bari khususan nan a Europe
na gida ma na da sauki kila ta baya baya za a yi, amma Europe nan ganga mun san yadda hall mu yake. In cikin filin ganga in mata za su yi rawa ina za su yi Tsakiya. ba gaban nan gaggawa. To in na mace ta ji kidi cikin jikinta ina ke fara rawa. Haka maganin gana da zafi. Abin shaka na. In na mace ta ji kidi ina ke fara girgiza. Ba a is a rhetoric question. Don bukata ansa. Goshin ta ne shehu ta nan. A wanzu wani goshin da kai da kanka kasan ba goshin. Matan da kansu sun ba goshin su. Shi na ya disappear. Da haka suna zama ne su yi natsu, shauki na bugunsu, haka ake so. Haka ake so. Inda kun bar Malam Adnan cikin ja'altuke ya khairal anami safira, a cikin akwai wani baiti ya ce me yasiru na me? Abin da aka gaya mana cikin diwa da ke nan mu ya ce su bayin Allah wanda suka narke cikin Allah suka san darajar Muhammadu Rasulullah Sallallahu. ya ce yasiru na sairan fil majalisi ya ce akwai wani guduwan da suke yi a lokacin da suke zaune, kaga suna zaune za ka yi mamakin gudun da suke yi. Ya ce yushbihuna suhura, suna kama da wato mountains. Da muka yi bincike mountains da kansu akwai wani guduwan da suke yi kowane rana, suna yi guduwa kamar 1800 something kilometers a day. Mountains da kuke ganin ga, amma suna guduwa kuna ganin su Ba mai gani. ai suna saye ne. To haka Shehu Ibrahim ya suke son kana yi ku mata, gaggan kuna gudu cikin Allah, shauki na bugan ku, kuna hawa cikin ubangiji mu Allah, amma wanda ya duba ku ya ga kuna zaune ne kurum kamar yadda falalin dusi. Wannan shine fasar wannan baitin da kake jinga. Yasiruna sayran fil majalis fa ajaban bi sayri julusin yushbihuna suhura. Ai rashin karanta diwani na shi ke kawo zantutuka. Zance na biyu, diwanin ga shi kawo mini wanga maganar nan. Kaga na inda ma zan fito ban fito ta wurin ba. Akwai wasu zantuttuka wanda ke bibiya mu kamar shekara 10 ko 15 da wuce. Ya gan type of wazin da muke yi ya bambanta da yanzu. Ya gan type of wazin dan akwai wasu zantuttuka masu zafi. Sai yanzu ba mu yin shi ma sam, muna karanta Qur'ani mu karanta hadisi. Abinda za fara fadi har abin tun ana maganar kasa har abin mun gan wani wazi ma fara wasu su fara fadi har ana kol mu ana fadi muna don mu ba mu san shehu ba. Don Allah ku yafe mini, ina ya kamata mu ba da karatu ne. Wai mu ba mu san shehu ba saboda ba mu irin magana wasu zattuttuka ba wai ba mu san su ba, mun yi su can, amma wani zancen diwani ya bar muka yi shuru. Ce wa kashfiya min al asma'i lam ahid hayati idha kana ba'd ar-rijali yayidu. Ce abinda ubangiji mu Allah ya kuranye mini na batun wato shani asrarun nan na ubangiji mu Allah, ce bai hailan shi ba. Kaji yadda ya ji magana, ce wasu zantuttuka bai hailan shi ba, ban hailan shi. A kusan haila jini ne kawai da ke zuba, bai da wani amfani, ya wuce gota, ana wankewa ma ba son shi. Ce bai hailan shi domin wannan zance yana da expensive. Akwai wasu zantuttuka ka fito da shi waje kamar ka fito da matan ka ko umman ka silara ne, saboda shi a fito fili ana wasu zantuttuka. Wa'annan zattuttuka wanda ya ji zattuttukan mu da ya san ya fi ina da zafi ma ya fi wa'anda suke yi. Mun bari ne da muka fara fahimtar abin da shehu ke nufi da diwani shi muka yi shuru, amma ba wai ba mu sani ba. Na biyu sa'il na sai aka take advantage, ana wasu karya kan batun shehu bai yi ba sam. An zane wasu mu'ujizozi na shehu dan shehu Abdullahi ya doki littafi ya karanta gaba da ya ce a kona duka.
don baban shi bai yi ba. Ba ne na ce ba dan shehu ya ce baban shi bai yi ba a kona karya ne. Kuma ko su zantuttuka ma da kanshi jama'a mu bani. Yaron da aka haife shi German ko Holland ko Europe nan ganga a kaddara ya ci kamar 12 years ko 13 ko 14 ko 15 zan ba ku fira biyu in zan ba shi saboda in jawo hankalin shi cikin shehu shi kuma ko da na mutu ya continue da aikin shehu zan ba ku fira guda biyu da duka muna yi cikin biyu wani ciki ya kamata ka yi. First fira shehu Barham Niasse da ya tashi ya koya ilimi da ya koya ilimi ya bi manya da ya bi manya ya gina makarantu kudin da yake da shi ina tafiya ina da'awa ina jawo mutane cikin islama ina tubar da mutane cikin addinin musulunci. First fira kenan wanda zan gama yaro 14 ko 15 years. Second fira shehu Barham Niasse yana cikin play da yake cikin play she Petro ya kare da Petro ya kare she wani hakan ga she Petro ya cika. Kaga firan gana da daɗin ji amma yaron 14 years bai shiga jama'a bai shiga karya ne shi Abdullahi dan shehu wai karya ne. Kaga magana gana da zafi ko muna da karamun shehu masu kyau muna da karamun shehu masu kyau ana fahimta muna da karamun shehu masu kyau amma kakka zo ka ba yaro wani fira na farko firan karya ne firan kuma bai shiga hankali amma ka ba shi firan da wato zai yi aikin shehu shi ne ya kamata ya nemi ilimi. Dubai yana shehu yake shiga cikin siyasan duniya lokacin da in aka ce kamar an tare after second world war musulmai ba su da hanya su je makka don makka ana bin tafiyan kasa ne shehu ya zana letta zuwa ga wanga president ya zana letta zuwa ga wanga president yadda zai yi lobby a sake wannan hanya saboda musulmai su samu abin ga wanga fira yana make sense. Wannan a ce baki ne da ya an haife shi kosi wani kauye daji cikin Senegal ya tashi ya yi wanga aiki har a samu cin gaba kaga ya kokari. Kaga zo ka ce mai yaro kuma yana cikin play don Allah play kamin ya tashi daga an riga an gaji abin magana gana da zafi amma that's the truth ina so fari ma kowa da kowa. In batun ilimin batini ne ku bar gani ba mu wazin shi muna jan hadisai ba wai ba mu sani bane. Wanda ke son ya karanta littafin da na zana 2002 har yau nawa kenan mu ne years kenan ba 17 years ba haudu thana'i fi madi sahibi thana'i ko na kare malam kaka to na zana shi adadi kaga 2002 nan wanda ma ke tuhumar mu lokacin ina school daga Ghana ni na turai nan ina zuwa aiki 8 hours ina komo in zana littafi na zana mashehu baiti guda almost 500 2002 kuma na zazzana su daga baya wani ce in yi tattara su sannan daga baya na fara tattara su ba kama tun 1990 something duka na zanawa bayan wannan na zazzana su ana fahimta yi da haka kuma ka karanta in batun shehu ne ka gani saboda shi da haka ba wai kaman ba san shehu bane in shehu na magana in yace ya sa manuni me yake nufi in yace ya sa mai bi makarami ya sa ko ko yayi magana me yake nufi amma ba nan ga kamata mu zo muna faffasa shi wani fira daban ne wani duniya daban ne ana fahimta da haka don Allah don annabi wannan abu nake son in shaida ku wasu zattutukan diwani kun ga mun shurun domin fassaran shi ina da zafi. Allah jikin Sheikh Abdulrazak Tayar lokacin da zan fara fassara diwani da na tambayi izini in ji wani ma wai manta wani wane ne wai ina ne ka nemi izini wurin Sheikh Abdulrazak Tayar kasan ba saran ka bane wurin shekaru da ilimi da komai doctor ne na tambayi izini wallahi abin da ya ji tsoro shine wasu abiyatin da suke da zafi yanda mutum zaka fassara shi saboda shi ya kai wuri kun ga kamar fassara ya gudu
sai mutane na yana ma mutane kuma a'a an shiru ne ka karanta wasu baitoci yanzu ganga sai ya ce walimla wanda kai na kashi kai na zafi ya ce wa aini qadra athu bi yaqdati ya ce me yasa al'amarin bai zai zama haka ba alhali idanuwa nan ganga sun ga manzo Allah kiri da musu kuma a falke amma wannan ma bai da zafi sai ce wa aidan maladinan ara ainihi tushbihu ainihu ya ce na zo ina kalli idanuwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da zafi ana fahimta saboda shi ba komai na ga shurun ba wai ba sani ba akwai wanda ya kawo na wallahi ya kira sunan kamala ni da bai ba san shi ba na ce ba wallahi amma mai sha mini gaskiya ubangiji mu Allah ya samu gane Muhammadu Rasulullahi Malam Umar na ce ban wazi ko wallahi kuma na ce muku wallahi niyya na ne wallahi da na karbi mic wallahi ina duwan haji wani da wani ma mun firan shi kuma na ce na gama malama la yaki ya so shi ba gama malama wallahi annabi Muhammad yau an haife shi ina da shekara 1493 da wata 17 da kwana 3 da awa 21 wai a gaya musu kuma an haife shi ina da shekara a cikin dauci da shi da maki abin da dauci holland ke nan ba ta shi santi zai miki 1493 years 10 months 2 weeks 3 days da 21 hours yanzu hakan nan da muke ciki kuma annabi ya fi kowa in ji malam alfazazi ya ce a ait nazarin fil khalqi ta'alamu annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunshahu ya ce ka koma ka sake duba annabi Muhammadu ya ce ka san ka ahmada lam yunsha wai kaman ahmadu malam khamis ya yi bayani daban-daban kan batun ahmad wallah ku gafarce ni firan ya zo ya shiga har ban tambi izini ma ba ban san ya muka fara ma ya ce kamar ahmadu wato muhammadu rasulullahi ubangiji mu Allah bai taba halittar wani kaman ahmadu ba wala huwa yunsha'u kuma har abadan bayin wani kaman muhammadu ko ba wai kamar cikin mutane ba ka zo ka yi tsama a'a ko cikin mala'iku ayin wani kaman muhammadu a'a inji ahmadu sukairaj malamin Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu ya zano littafi mai kyau littafin ashifa duka yi mai ewa ke shi ban shawayen ne buga yace wa inna jabra'ila min khuddami janibi law lam yakun qattun wa ma yujida yace kun ga malaika jibrilun da ake ce yafi kowan ganga yace isamu daraja da kanshi isamu a ce mai kai ni malaika jibrilu isamu daraja cikin mala'iku a ce yafi kowa cikin mala'iku ba komai bane don ya zama khadimi annabi Muhammad wato boyin annabi Muhammad ne mala'ika jibrilu bai so ya ga annabi Muhammad ran shi ya bata da rai annabi ya bata yana fitowa sama na bakwai a take faru kasa ita mai Muhammad me kake so yi maka to albarkacin wannan da yake ya zama boy annabi Muhammad to albarkacin wannan ya samu daraja wuri ubangiji mu Allah a kan sauran mala'iku yace inda ba samu Muhammadu ba lam yakun qattu da har abadan ba samu ma mala'ika jibrilu ba wa ma wucida kuma har abadan ba za a same shi ba
saboda shi ya ce halaftu yaminan ga wannan nake nufi ba ya ce inna hu daharan mufradun ya ce wala ya ta'adda an yusanna bi thali bi tawrifin ya ce na rantsi da zatin Allah ya ce inna hu dahara ya ce kagan Muhammadu Rasulullah kagan kalmar daharan nan ina tuma cikin English ana kiran shi parenthesis cikin nahu na English cikin English grammar amma wannan cikin larabci ana kiran shi jumlatul i'tiradiyya cikin wurin malamin nawo yace na rantsi da wallahi yace kaga annabi Muhammad shi kadai abin kadai tsawa shi ubangiji mu Allah ya ji bari muku an karancin magana ya ji yayi shi kadai amma cikin wannan shau ya ce dahar ko amma ka duba daharan nan kuma ka ga wani alif da lamu wurin nan lamun nan akwai aikin da yake yi lamun ana ce mata ta'arifiyya jinsiyya lil istighraqi wash shumul to shi in ka ganshi wannan lamun nan kuma ke cikin alhamdulillahi rabbil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil ba lamun farko nan ba lamun na biyu nan wannan lamun kenan to wannan lamun nan yazo to abin da ke gaban duka wato kowane zamanin da aka taba yi zamanin da ba taba yi ba zamanin da ba halitta to wannan lokaci annabi Muhammad na nan shi kadai sannan zamanin da aka zo aka fara halitta annabi na nan sannan zamani na duniyan ga annabi shi kadai ne sa'ilin na hayatul barzakhiyya ba saran Muhammadu sa'ilin nan kiyama ta kai yace ba saran Muhammadu ina so in fita cikin firin Muhammadu in shiga cikin fira minti 5 sa'ilin nan kuma wasu ababen da aka danganta mamu yan tarika sa'ilin nan kuma komo kan Muhammadu kuma na akwai lokaci akwai wasu ababe da mutane da yawa suna gan kama ababen tarika ne kuma ba ababen tarika ba ban ce haramu ba ne kuma ban ce halali ba ne ba wannan fira nake nufi amma ba mu yan tarika ya kamata mu defend wannan abu ba suna nan na farko laya rataye laya kun san da an ce laya gaba daya ana batu yan tijaniya ne kunna karya don da an ce laya gaba daya ba ce batun wabiyawa gaba daya laya yan tijaniya ne sai ana bukatar mu kuma mun ganga mu zo kuma mu defend kamar laya kuma na da kyau. I don't see any reason kamar ya kamata mu defend wai laya na da kyau ko laya bai da kyau ba. Amma hadisi na imamu na Hakim cikin Mustadrak da aka rawaito shi a hanyar wani tabi'in da ake ce masa Hassan dan Hakim al-Maruzi, shi kuma yace ya karbo wannan hadisi wurin Abul Muwajjah yace ya karbo hadisi wurin Abdan yace ya karbo hadisi wurin Abdullah yace ya karbo hadisi wurin Tahir yace ya karbo hadisi wurin Bukair yace na karbo hadisi wurin Qasim shi ke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam astaghfirullah ya karbo hadisi wurin Nana Aisha ta ce yace at-tama'imu ma ulliqa qabla nuzulil bala'i wa ma ulliqa ba'dahu falaysa bitamima. Injina na Aisha wai laya abinda aka rataya gabanin bala'i ya samu mutum, amma in bayan bala'i ya same ka ne kamar mayuwa da sun dami yaro ko wani musiba ne sai aka rataya laya, wannan ba ce mai laya. Wai na farkon nan shi dai haramu ne amma na biyun nan ba haramu ba ne. Ana fahimta? Bi ma'ana laya in ka rataya bayan musiba ya same ka, ma ya suka dami yaro ka rataya mai laya, according to Nana Aisha ta ce wannan abu bai zamo haramu. Haramu ne ba haramu ne, akwai inda nake nufi. Bi ma'ana an yara ta laya wurin ta ko? An yara ta laya wurin Nana Aisha amma tana da hujja. Na farko kenan cikin hadisin Malam Uthman ya kira sunan wani sahabi Abdullahi ibn Amr ibn As. Shi wannan sahabi
ina rataye laya maɗan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wani addu'a ya nuna ma wasu yaran shi, amma yara kanana ina zana wannan laya. Malam Kafefe, zamanin yanzu inda zan zana abu na doki pen in zana da takada. Zamanin annabi in za su zana me za su zana da shi? Good. Don lokacin ba me saboda shi zana shi ya daure ya rataye ma wa yaro. An taba wani tabi'in Sa'id ibn Musayyab, shi wannan tabi'in bai yi zamani da annabi Muhammad, bayan rasuwan annabi aka haife shi, amma ya yi zamani da sahabai annabi Muhammad. Ya zo ya gagara cikin ilimi har in wasu sahabai na neman fatawa shi sun zo wurin shi da bai zauna tare da annabi ba. Shi ne ke cewa kana da anya ka rataye laye a kan one condition, ya zama na ayoyi ne na alkur'ani ko wasu addu'o'i ne na annabi Muhammad, ko kuwa a'a addu'a dai mai kyau wasu sunnaki Allah, kana da hanya ka rataya shi wannan mutum tsakanin shi da Sheikh Ahmad Tijjani. Don point da nake so yake da ma batun laya na da kyau ko bai da kyau ba, wannan bai dame ni ba. Shi wannan mufti Sa'id ibn Musayyab ya rasu da shekara 1056 years sa'ilin da aka haifi Sheikh Ahmad Tijjani. Shi Abdullahi bin Amr bin As da shi da Nana Aisha zamanin su tsakanin su da Sheikh Ahmad Tijjani shekara 1150 years. Ibn al-Hajar al-Asqalani shi kuma ya nuna laya haramu ne, amma sai wasu shari'i da ke nuna kama a'a kai ka rataya muddin ayan alkur'ani ne. Shi malam mai wannan littafi Imamu na Kairawani ya zana, bari sa space na don yanzu idanuwan suna da kuma littattafai sun yawa. Page 283 yace wala ba'asa bil ma'azati tu'allaq wa fiha al-Qur'an. Yace babu wani laifi karata laya inda wannan laya da alkur'ani ne cikin ta. Shi wannan malami ya rasu da shekara 700 da kama 83 saboda 83 years sa'ilin da aka haifi Sheikh Ahmad Tijjani. Wani point nake so yi, ba batun laya na da kyau ko bai da kyau ba, wanda bai dame ni ba, wannan kai ka abin da ka ganda maka yi. Amma shi Sheikh Ahmad Tijjani lokacin da mutanen nan ga ke firan batun rataye laya kuma ana ratayawa, akwai Tijjaniya wurin, akwai Tijjaniya su ake wurin nan ma, don za mu bi kan ka'idan abin da yan salaf ko, saboda shi inda yan salaf ke wurin na su ake rataye laya, saboda shi rataye laya na su wane ne, to me ka yi Tijjaniya kuma zo yana different batun laya? Kuna understand point na where I'm going? Na san na deviate a little bit from abin ganga, amma na so abin ganga ababin da ke fitowa cikin media nake try in bubbugo saboda mutum ka samu wuce. Dan ce ai kuma sa laya ne, ko ce yaushe muka fara sa laya? Shi Ahmad Tijjani shi bai batun laya ba sam. Mallan ya karanta mana diwani, yace wa ma fihi dhikri shaykhi aw dhikri ghayrihi wa dhikri li da'i al-abdi, batun istighfari, salatu ala nabi da mai da la ilaha illallah uku ga kawai aka kawo mana, sauran duka ba shi ba batun Tijjaniya ba. Batun laya, gaddaman laya da komai gaddama ne na salafiyya, ba gaddaman Tijjaniya ba ne sam. mu bai ana rataye laya fiye da shekara 1000 sannan aka haife Sheikh Ahmad Tijjani. Ana fahimta da haka in aka zo batun abin ku ce a'a a kayan ba namu bane, ku ke ratayawa ku kai gaddaman ku daga can, saboda shi ba namu bane. Wannan nake so in pump cikin hankalin mutane, in ba haka mu da an fara batun laya pop an samu Tijjaniya ne abin gangan yan shirki yan buka, haka ke zana mu har ya kai ma mutum ma ya fara rataye laya shi ga wani fitin shehu ka kusa da shi. Don me, don muni ya rataya, ana ratayawa sha mutu ya sha kafe shi
bai fi shekara 300 da suka wuce ba, gabanin shi fiye da shekara 1000 ana rataya laya. Wannan shi ne nake so yin point, ba rataya laya na da kyau ko bai da kyau, wannan shi bai dame ni ba, su je ta can. Ina lokaci ko ban kayan filin ma. Butai da shehu. Na biyu shanin maulidi. Kasan da an yi batun maulidi gaba da batun tijjaniya ke. Mu kuma ina da ban mamaki kamar tijjaniya ke defend batun maulidi. Da salaf suke maulidi. Can. Sarkin da aka san wanda ya fara official maulidin da irin wanda muke yin ganga, sarki ne Muzaffar, Malik Muzaffar. Shi ne ya fara maulidi, ya tara malluma, ya tara almajirai. Ranar maulidin shi yana yin tofi kawai, abin marmari, tofi kawai, wato faranti kamar 30,000, ba irin wanda muke yin gaba. Ina yanka raguna fiye da 20,000. Aka yake taraba prisoners duka yana fito da su ya sake su ranar maulidi saboda farin cikin haifuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan malami ya rasu da shekara 500 da kamar 50 da wani abu sa'ilin da aka fi Sheikh Ahmad Tijani. Ibn Kathir shi kuma ya nuna yin maulidi na da kyau, shi kuma ya girme shi a Sheikh Ahmad Tijani fiye da shekara 400. Maulidin Den Haag na kawo muku wani littafi, amma shi kuma zan kawo kuma yau kuma. Ana damuwa kwarai. Ko wanda ya san ya san ban cika bude littafi ba, amma tun da kun ga abin ya kai bude littafi yau ya kamata mu ajiye hujja ne. Sunan littafin ganga wani ba zo maulidin Den Haag ba, sunan shi Arfu Ta'arif bil Maulid Sharif. Wannan littafi wanda ya zana shi ana ce masa Abul Khairi Muhammad bin Muhammad ibn Jazari. Shi wanda ya zana wannan littafi an haife bayan ya bar duniya da shekara 400 da wani abu, sannan aka haife Sheikh Ahmad Tijani. Shi wanda ya zana wannan littafi babu wani da ya gagara cikin karatun alkur'ani da kuka sani daga Makka face ya karanta littafin shi, ba wannan littafi ba, don kigo ne a wurin sanin Kur'ani, karanta Kur'ani ba tsaran shi. Wanda ya zama champion yau duniya, Dr. Ayman, in ya ji wato champion cikin karatu al-Kur'ani, in ya ji sunan mutumin ga duka yana tashi wai sai ne. To shi wannan mutum ya zana littafi page 10 yana nuna lokacin da shi yake fitowa Syria ya yi tafiya ya zo Makka har bakin kofar gidan annabi don a raya haifuwa annabi, ana maulidi bakin kofar gidan annabi. Ana maulidi bakin kofar gidan annabi sa'ili na me aka haife Sheikh Ahmad Tijani da shekara 400. Shi wannan malami ba shi ya fara Facebook, wato kamin ma a haife shi ana yi, amma shi kuma da ya tashi abin ya bashi shawa, yana fitowa kasan Sham ya yi tafiya ya je kasan Syria, ya je Makka gaban kofan gidan annabi. Don Allah ko alazai nan cikin matan da ba rasa alazai ko wa'anda suka to in ba ku je ba ubangiji mu Allah ya sa ku je, wanda suka je kuma ubangiji mu Allah ya sa su kara. Cikin mazan da ba rasa alaji, wanda ya je gidan annabi duka, wanda ya je Makka ya ga gidan annabi duka, ya san hotel ya raba tsakanin gidan annabi da Ka'aba. Zamanin annabi ba wannan hotel. To in dai an cika Makka, in ji wannan bawan Allah cikin wannan littafi ya ga hajji, ya ga maulidi annabi, ya ce ya rantse da Allah cikan da ake yin maulidi wannan na annabin nan, ya ce ba na hajji ba. Bi ma'ana tun gidan annabin nan in aka cika ina za zuwa bulla ba cikin Kaba ba, to wurin ake maulidi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da shekara 400. Ba mu san wannan shekara ba, amma shi lokacin da ya bar duniya da haifuwar annabi Muhammad da haifuwar Sheikh Ahmad Tijani shekara 400 da wani abu. Saboda Tijaniya suke maulidi ko dai wasu daban ke maulidi?
ba limamai makka ke yi ba to na menene ko mu zo muna defend na menene in suka ce muna maulidi mu ce ibn jazari yana maulidi bakin kofin makka gidan annabi ana maulidi ubangijin Allah ya samu gane wani shukan karshe kuma da aka yi wannan malaru na shetonuwan gafara don malam shi kawo da ana cewa dukawa bai da kyau shi malam ban san abin da faru ba ka kawo musu hadisi to da ka kawo hadisin sai aka gan kamar to ya kamata a nemi wani kuma don hadisin ya kada su yanzu an kawo hujja da ke nuna kamar dukawa ba haramu ba ne don an duka gaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dukawa ba ma kuna neman albarka wurin malluma neman albarka bai da kyau to dukawan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai wani lokaci ya kai in zazzabi ma ya kama shi ina tura mutane a je wurin alwala kasan aka yi alwala cikin kwankwan alwala ko wani ruwa da ke saura ko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bara tattara wannan a bashi ya sha aka tambaye shi me yasa wai ina son ya ci alfarman annayin bayan Allah musulmai Allahu akbar wa na ce Muhammadu Rasulullahi ina so ya ci me ka san yanzu na yi wanga abu wani malami ya wallahi kare na karbi na shi ai akwai magana gari waye gaba daya an hau kwalba Anas bin Malik ya ba wani bawan Allah kyautan wani bawan Allah ya kawo mai ziyar shi ba shi apple da ya ba shi apple sai wannan bawa ya doki apple ina shashafa jikin shi ya kiss apple ya doki apple ya dubiya kan idanuwan shi ana sira sai ce lafiya kake na baka apple ka ci ka doki kana dibe kan idon ka kana ta kiss kana ta shashafa jikinka ku sabin da yace mai yace tufahatun massat kaffin nabi Muhammad rasulullah yace apple nan da ya taba hannun Muhammad rasulullah don me shi Anas bin Malik ina hannu da manzon Allah ina yin masaji da manzon Allah tunda hannun shi ya taba manzon Allah kuma apple ya taba hannun Anas bin Malik to shi kuma ya kamata ya rika a wannan apple wato ya tattaba ibar apple ya taba cikin shi don shi kuma ya samu albarkacin Muhammad rasulullah ana fahimta apple ma kenan ubangiji mu Allah ya samu gane Muhammad rasulullah Allah mun ci ga ci firan maladinan kai ka kawo ga fitina karshen firan mu waje abin magana lokacin 2:15 kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malluma sun nuna muna haske ne aya alqur'ani yace haske ne maulidayya iri chief imamu mu malam Haruna ya nuna malam Hamis ya magana har ya gaji ya ji ayoyin har ya gaji amma har wa yau wai karya ne to wai wanda bai sun ishari masallaci ya zo yana neman ishari kasuwa ma bai san a aji batun hadisai da komai mun ce manzo Allah haske ne kuma wannan haske kuma shine asalin halitta a wurin halittu suka babbaso shaka ce karya mu aji scientists cikin 19th century ga kamar 1870 something suka discover wani abu da ake kiran shi ne atom mun yi batun haske ko aka discover wani abu da aka yi shi ake kiran shi atom wanda ya je school ya yi physics malam faruku atom duka wanda ya koyi atom daga school ya gan kama ana drawing shi wani circle ne to wannan cycle na sakiyan shi akwai wani da ake kira shi nucleus wannan kuma yana rataye kuma da protons sannan kuma akwai electrons da ke yawo to wanga protons na suna rike da positive energy wanga electrons na kuma suna rike da negative energy to shi positive da negative na
in suka gamu to akwai ababen da ke iya faruwa. Wanda ya je yi abin da electrophysics duka ko kai electrician duka don Allah ka gama waya positive da negative wani ke faruwa. To duka yana cikin ababen atom nan. To wannan atom ne in aka samu atom na hydrogen, shi aka samu atom na hydrogen guda kuma in dukkan su suka zo suka gamu shi su form wani abu da ake ce shi hydrogen molecule. To in oxygen kuma ya zo gamu da su hadu da su shi zama ruwan da muke shan. Ana fahimta? To haske da haske suka gamu suka zama ruwa according to scientists, kuma according to su ma kawai bane. In ka je school ka je ka koyi physics, shin zaka je ka zana masters ka ba aka tambaye ka question ka ba da correct answer ka ga mamaki ko ka pass, shi ka ce haske ne sannan ka pass. Saboda shi waɗanda suke rike da doctorate degree duka sun koyi wanga abu, to su ne suke muna irin su telephone ga plane da muke tashi wanga duka in ka ji ka tambaye su kun ga yadda atomic ababe ke aiki cikin ababen da muke yi su nan ga cikin lighting nan ga cikin tayar lori mu cikin guduwar lori mu iskan da ke fitowa duka atoms haske ne haske. To kai da malluma suka ce ma kaman manzo Allah haske ne sai ka ce kaman karya ne. Shi scientist wannan shi bai yarda da Allah ba ya ce ma kaman asalin rayuwa haske ne ya fito cikin atom, shi muka ce me gaskiya ne. To yanzu fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban, wani abu kuma kake karyatawa. Saboda shi ya ce wallahu la tulfi layadan wa innahu la badratu hadha al-kawn idh kana mursala. Yace inda bari Muhammadu ba da baka samu mutum daya a ban kasa inji shiru. Yace kaga annabi Muhammad yace la badratu hadha al-kawn shine iri shine da source kasantuwa duka idh kana mursala a lokacin da yake manzo. Mala Adnan na bar ma wani research mursalan nan ina zuka yi research ka kolo na kai wa akhir da'wana alhamdulillah.